القرآن علوم القرآن علوم القرآن علوم Hakanan yana daga cikin wato alkhairi na shi alƙur'ani shine cewa mai ceto ne ga duk wanda yake karanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ce ku karanta alƙur'ani domin ranar tashin alƙiyama wannan alƙur'anin zai zo yana ceto ga ma'abotansa. Da haka ma'abotan alƙur'ani zai cece su. Ya alƙur'ani zai cece su shine kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a wasu hadithan, yace iqra'uz zahrawaini fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati kagamamatani aw kagayayatani yuhajjani an ashabihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku karanta az-zahrawain, waɗanda suke masu wato haske ɗin su ne albaqaratu wa ali imran. Domin ranar tashi alkiyama za su zo kamar tarin giragizai guda biyu manya-manya, ko kuma kaman wato yanda rundunar tsuntsaye za ta taso manya-manya, za su haka Allah maɗaukakin sarki zai siffanta su ya suranta su, to lallai za su zo ranar tashin alkiyama suna wato ceto ga waɗanda suka kiyaye su. To wannan duk ba komai yake nuna ba, yana nuna albarka ta wannan littafi mai girma, yana nuna kuma alkhairi na wannan littafi mai girma. Hakanan waɗanda suke karanta alƙur'ani ɗin nan kuma suke aiki da abin da ya zo da cikin alƙur'ani suna da alkhairai masu yawa. Daga cikin alkhairansu tun a nan duniya alƙur'ani yana ɗaukaka su. Ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka yi yakin Uhud an samu karanci wajen kaburbura da za a saka mutane da karanci na tufafin da za a musu tufafi da shi. A lokacin idan aka kawo mutane biyu kamar yadda ya zo cikin hadithin Jabir radiyallahu anhu cewa idan aka zo da mutane biyu a cikin tufafi wanda za a sa su a kabari, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama farkon abin da yake tambaya yana cewa ayyuhum aktharu akhdhan lil qur'an, wane ne wanda yafi yawan karatun alqur'ani a cikin su. Idan aka nuna shi sai ya gabatar da shi a cikin kabarin. Kenan kaga tun a duniya alqur'ani ya gabatar da wanda yake karanta shi. Haka nan kuma alqur'ani ne kadai wato wanda idan bawa ya dauke shi tun yana ƙarancin shekaru zai samu ɗaukaka, zai samu fifiko a kan waɗanda suke gaba da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Lallai wanda yafi kowa sanin littafin Allah shine zai jagoranci mutane. Shi yasa ya tabbata cikin mazhabar Imam Shafi'i rahimahullah cewa yaro koda a ce shine mai ƙarancin shekaru to shi zai zama limami saboda wannan hadisi. Shine ya ummul qauma ya aqra'uhum li kitabillah. Lalle wanda yafi yawan karatun alqur'ani shine wanda zai jagoranci mutane. Hakanan yana daga cikin falalolin alqur'ani saman mada ma'abocinsa daukaka. Domin kuwa Allah manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna min ijlalillahi azza wa jalla ikrami li shaybatil muslimi wa hamilil qur'ani ghairil jafi wal jafi anhu wa dhis sultanil muqsit. Cewa yana daga cikin girmama Allah madaukakin sarki, lalle Allah ya ce a girmama shi, Allah ya ce a daukaka shi. Shi yana daga cikin girmama Allah madaukakin sarki, girmama wanda yake mai furfura a cikin musulmi. Mutum ya yi shekaru ya girma a musulunci, ya musulunta har ya kai shekarun da furfura suka bayyana a kansa, to yana daga cikin girmama Allah maɗaukakin sarki darajanta wannan, musamman in ya girmama Allah maɗaukakin sarki, domin ana girmama mutum ne in ya tsare Allah maɗaukakin sarki ya girmama shi. Sai ya ce wa ijlali sahibil Qur'an, haka nan da girmama ma'abocin alƙur'ani, wanda ya zamanto
ba mai wuce iyaka a cikin alƙur'ani ba, ma'ana mai karanta alƙur'ani bai aiki da shi ba. Hakanan kuma ba wanda yake ƙaurace ma alƙur'ani ba, ma'ana ya karanta alƙur'ani ya fahimce shi kuma ya sanya shi a cikin rayuwarsa, to lallai Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da a girmama shi. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki da annabinsa za su ce a girmama, lallai ya kai matsayi ne da za a girmama shi. To haka nan ikrami sahibil Qur'an, da haka ma'abocin alƙur'ani za a girmama shi. Wannan duka a cikin duniya. Ranar tashin alƙiyama ma'abocin alƙur'ani yana da falaloli masu tarin yawa. Daga cikin falalolinsa wasu ma za su ci albarkacin abin da ya karanta na alƙur'ani, musamman iyaye. Shi ne za a zo da ma'abocin alƙur'ani ranar tashin alƙiyama, za a zo da iyayensa, za a sanya musu kambu na girmamawa, sannan kuma za su dinga mamakin me ya kai su ga wannan matsayi. Za a ce saboda ɗanku da ya karanta alƙur'ani shi yasa aka ɗaukaka wannan darajar naku. To ina tsammanin ka ga shi ɗin wanda ya karanta alƙur'ani, idan ya kasance waɗanda suka yi sanadiyarsa bayan Allah maɗaukakin sarki zuwa duniya suka masa tarbiyya har ya samu wannan karatu na alƙur'ani, shi an girmama waɗanda suka masa wannan, to ina ga shi wannan bawa ne wanda shi ne mumini. Haka nan kuma ranar tashin alkiyama har ila yau za a zo da ma'abocin alƙur'ani, yi uta bi sahibil ƙur'ani yawmal qiyamati fa yuqalu lahu iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Cewa za a zo da ma'aboci alƙur'ani ranar tashin alkiyama, Allah ya sanya mu cikin su. Za a zo da ma'abocin alƙur'ani, za a ce ka karanta, sannan kuma ka ɗaukaka ko ka hauhawa, sannan kuma ka rera alƙur'ani kamar yadda kake rera shi a duniya, domin matsayinka na ƙarshe shi ne wato daidai ƙarshen inda ka tsaya a karatunka na alƙur'ani. Lallai wannan girmamawa ta kai girmamawa. Alƙur'ani yana da ayoyi masu yawa, gwargwadon inda bawa ya tsaya gwargwadon darajarsa, wannan ya isa cikin ɗaukaka. Haka ne yana daga cikin falalar mai karanta alƙur'ani, wato shine cewa Allah maɗaukakin sarki yana alfahari da shi. Mala'ikun Allah maɗaukakin sarki suna wato sauraron abin da yake karantawa, suna kewaye shi, suna lullube shi, sannan kuma rahamar Allah maɗaukakin sarki ba ta rabuwa da mai karanta alƙur'ani. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fiman indahum. Lalle wannan ba karaman daraja bane, cewa babu wasu mutane da za su zauna cikin daki daga cikin dakunan Allah madaukakin sarki suna karanta littafin Allah, shine yatluna kitaballah. Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur yuwaffihum ujurahum, shine ujur, wa yaziduhum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Saboda haka Allah madaukaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, sannan kuma suna bitan shi, suna bibiyansa a tsakaninsu, suna karantawa, suna karanta ma'anoninsa. Illa nazalat alaihimus sakina, face sai nutsuwa Allah maɗaukakin sarki ya saukar musu da cikakkiyar nutsuwa, wa gashiyatuhumur rahma, sannan kuma rahamar Allah maɗaukakin sarki ta lullube su, wa haffatuhumul mala'ika, sannan mala'iku za su zo su kewaye su gaba ɗaya, har kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi alfahari da su a wajen mala'ikunsa, ya ce waɗannan su ne bayina, waɗannan su ne keɓantattuna. Domin ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadithi yana cewa lallai Allah maɗaukakin sarki yana da wasu keɓantattun bayi, shine inna lillahi ahlun kaman kaman iyali da dangi, to amma Allah maɗaukakin sarki baka danganta masa dangi ko iyali,
yana da wasu keɓantattu, domin duk in an ce mutum iyalinsa ne ma'ana keɓantattu wanda suka fi kusanci da shi. Kenan Allah yana da wasu keɓantattun bayinsa daga cikin mutane. Sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man haula'i ya rasulullah, su waye waɗannan? Yace hum ahlul qur'ani ahlullahi wa khassatu, ma'abota alqur'ani waɗannan su ne wato makusanta Allah kuma keɓantattun Allah maɗaukakin sarki. To ko wannan aka kyala bawa da shi ya ishe shi daraja. A ce yau ka tashi kai ne wanda Allah maɗaukakin sarki yake alfahari da kai, kai ne Allah maɗaukakin sarki yake kusantar da kai gare shi, babu wata daraja da ta wuce wannan. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wannan ma'abuta alqur'ani sune farkon wanda za su shiga cikin wannan wato falala. Dan haka falala alqur'ani da mai karanta shi da wanda ma'ana ya kusanci ma wanda yake karanta shi, abu ne wanda yake baya boyuwa ga dukkan wato wanda ya san haka din. Wato magabata na kwarai sun kasance ba sa sanar da ilimi ga kowa sai wanda suka san cewa ya riga ya fara samun alqur'ani, ba dan komai ba sai dan falalar alqur'ani, sai dan darajar alqur'ani. Domin alqur'ani shine aslul ulum, shine ginshikin duk wani ilimi da ka samu an tsakuro shi ne daga cikin alqur'ani. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka boye cikin littafi. Kaga an ce duk wani ilimi, musamman abin da ya shafi ilimin muka na shari'a. Ilimin muka na shari'a ma'ana ilimin hadisi ne musala, ko ilimin fiqh ne, ko ilimin tauhidi ne, duka in za a rubuta wannan ilimin mukan sai an kafa hujja da ayoyi na alqur'ani. Da haka alqur'ani shine farko, shine ginshiki, shine komai. Da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su samu albarka ta wannan littafi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya rubuta mu cikin waɗanda za a tashe su ƙarƙashin tutar alqur'ani. Muna roƙon shi Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su dinga karanta alqur'ani ya zama ceto a gare su, ya zamanto yana wato maraba da su, ya zamanto yana mai kariya a gare su. Kuma insha Allahu a zama na gaba za mu ci wasu abubuwa kuma da suka shafi shi alqur'ani din. Hadha ma indana, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. A farko na sa Allah sarkin da yayi ya akwai yayi babu, Rabbana ka kare mu daga dukkanin sharruka ya rabu. Ka ƙaro salatin Saidu Muhammadu Mustapha Habibu, ka sanyo sahabbai wanda suka yi tsantsar riƙon Ƙur'ani. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. Ga mai kishin addini yanzu ga dama ta samu. Ulumul Qur'an TV wata kyauta ce a gare mu.